bukata mu a zahiri. Ina so yi magana ne na farko akan Sultan Abubakar na Sokoto wanda muke kallo a matsayin shugaba na musulmi a ƙasar nan. Tambayar da muke yi, Your Excellency, you are on that very seat by virtue of al'ummar musulmai da ke ƙasar nan. Yau tsawon shekara wajen 20 ana mana kisan gilla. An tsiyatar da mu, an hana mu noma, an hana mu kiwo. Shin menene amfani ka ga al'ummar musulmi a ƙasar nan? Tambayar da muke yi maka kenan. Na biyu, muna tambaya ga sarakunan Arewa. Menene amfanin ku ga al'ummar nan? Shin idan babu al'ummar nan da a Arewa, shin suwa za ku mulka? Muna yi muku adalcin da baku tunani, muna girmama ku girmama da baku tunani, amma all in vain. Ana mana kisan gilla, a rayuwar mu ta kuntata amma kun sa ido. Amma muna ganin irin abubuwan da sarakuna a kudu suke yi. Mutum ɗaya za a taba a kudu, sarakunan suka kaf za su tunkari shugaban ƙasa, sai sun tabbatar da an ɗau mataki akan haka. Amma kullum kashe mu ake yi. To yanzu wani sabon salo, consistently ana ta kashe mu da bomb ta jirgin sama, amma kullum sai a ce mana kuskure ne. Shin ta ina? Ba jahilai bane mu al'ummar nan, ba tsoro muke ji ba. Ba wai ba mu iya yin abin da muka gusu kasashe na yi bane. Na mu yi to mu nemi hakkin mu. A'a, muna ma addini biyayya ne, muna muku biyayya. To amma it's high time, lokaci ya zo da an kai al'umma ga bango. Ba za mu yadda ba a cikin ƙasar mu zama bayi, mu zama makaskanta. Yau ta kai ga cewa lalacewa mu ke bi layi al'umma muna bara, ana ciyar da mu. Kuma abin nan ba wannan hali da muke ciki ba kaddar Allah ba ce. Abu ne wannan tsararre kun sani mun sani. Na biyu zan yi magana kan malaman addini. Malaman addini da farko ba zan ce ku ji tsoron Allah ba. Ku ci gaba da abin da kuke yi, amma ina ba ku tabbaci rana za ta zo da za ku sha mamaki. Irrespective of ko kai dan izala ne, ko dan dariƙa ne, ko dan shi'a ne, ko dan salafiya ne, whatever you are. Kuna wasa da hankalin al'umma da sunan addinin Allah. Amma ina so muku ta tambaya guda. Idan har magana yadda kuka karkasa mu kamar dankali, idan har abin ku gaskiya ne, me yasa naira take hada kuri guda? Naira na hada kuri guda, naira na hada malamin izala dariƙa shi a salafiya alkurani wuri guda. Amma kun ki yadda la ilaha illallah ta hada mu wuri guda, mutun ƙari matsalar mu a ƙasar nan. Amma naira na hada ku, Tinubu na hada kuri guda ku an shi naira miliyan 100. Mun gani babu wani bambanci tsakani, amma da kun dawo gare mu za ku karkasa mu. Wannan daudai da kuka dasa ma al'umma talakawa, wannan daudai da kuka dasa ma al'umma ita ce ta kai ga yau abu zai faru da dan dariƙa dan izala dan shi a ji daɗi. Yau zai faru wani abun musulmi dan uwanka ka ji daɗi. So for now, insha Allah ba za mu kare da wannan abun ba. Muna son ku haɗa mu wuri guda. Sabanin fahimta mun ji ka rike naka rike nawa, amma mu haɗu la ilaha illallah. Amma abun ban takaici yau gashi malam wai abin da ya faru da wannan al'umma musulmi a wannan gurin da aka jiho musu bom. Na ji malami saboda sabanin fahimta yana cewa ba laifi bane, daidai ne. Masaka.